suka neme ka kamar ya suka yi luwaɗi da kai? akwai sarkin gida wani ake kayan da ƙarajin gani na 40 mun kwata mu 45 ake. Kafin mu shiga cikin shirin kai tsaye, kamar yadda kuka sani wannan gidan TV na NTG1 TV sabon gidan TV ne, don haka muna roƙon da ku danna mana subscribe sannan ku danna alaman kararrawa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora mun gungu. On your back. Kai kuna a hankali ake da Dai a hankali. Ya biyo ne kasan dutse ba magani. ya ka Ba magani. Faɗin janna ko buloti da kawa. ko nawa Ina ma ƙarya. Ba wai ka gane ba wai zan mai shari ba ko mai shari. Ai ina mai shari ma ai akwai Allah. Kuma duka za mu koma ga Allah. Ina mai shari yalla bai. Allah ya tsina albarka. Ai wai ka gane ba dan wai dan a fita da mu ba. A'a, tambayan da aka ma. ina zuwa Nawa ne? Kuma a ɗaki nan wani ɗaki kayan da ƙarajin gani na 40 mun kwata mu 45 ɗaki nan. Ina ma ƙarya yalla bai. Allah sana auta jahannama. Abinci ba. Ka kaga shekara sai uku ake san da abinci. Karamar sallah, babbar sallah, ka bar shi karamar sallah, babbar sallah, maulidi. shi ake me Bayan wannan kuma in sai za a yi biki a gidan shinkafa, kullum safar tuwo, ranar tuwo, da tuwo. A kawo ma haki, a kawo ma kuɗi ba maka tuwo 20,000, 10,000. A sama bai wuce a sama magi ko yaji ko sili ba su ma in kaji a sama sai an zaki uwaka. Laifin me kai aka kawo kana? me dalilin kawo ka Yawa baba ya nake yawa sata sai shaye-shaye. Kuma shi ma tun ina shi ne da damar na dina. baban kai kawo ka nan da kanshi Gaba na kadi Daga wani jiha? daga Nijar. Kana sallah? Sosai ma ku. Kuna sallah? Kan gidan? Ina sallah. Babu ba sallah. A'a baba kai me zan kake magana baba? Kai kake magana Shi yalla ne. Ai ba wai shan Kai magana. ina da ruwa karatu ba. amma za a bi ku da bulala. Ina mutum zai arola ga bulala ga arola zai yi. Mutum da me zai yi bulala zai yi kula arola. Shi ba ka bulala kake. Ina wani yaro na jiya Zahar Dini. Sun da kawo mu labari jiya. dama gidan nan akwai wanda suka neme ni Ka buɗe baki. Ka daga baki. Ka buɗe baki. gidan nan wanda suka neme ni tun akwai Suka neme ka kamar ya suka yi luwaɗi da kai? akwai sarkin gida Waye sarkin gida? ya tafi akwai ana ce mai dan kare Wa? babban ibrahim babban malamin jami'a shi ma ya yi luwaɗi da kai ya tafi shi ne babban malamin nan Sai wa kuma? ko wani ana ce mai hasan Eh? ko wani hasan Hassan? Shi kuma ina yake? shi ma malami ne suna koya islamiyya kuma suna luwaɗi shi alhaji umaru ya sani malam umar ya sani kuma shi ma yana yi da zaran an yi magana duka da zai biyo baya a zagi uwarka a zagi ubanka iyayenka za su kawo maka abinci ba za a baka ba za su tura maka kuɗi ba za a baka ba in sun zo har su kalle ka ba za su kalle ka ba za su ce ana maka roƙon Allah ana maka addu'a ana baka rubutu kana sha kuma duk babu ko ɗaya daga cikin shi duka zagi horo shine kullum abin da ake mana nan ana fakewa ana cewa ana karatu ba a karatu tsakani da Allah kome da muke yi sai dai mu yi shi don wahala don duka amma ba ma yin shi don tsoron Allah duk mutumin da ya ce maka yana sallah a nan tsakaninsa da Allah ƙarya ne sai dai ya yi don tsoron bulala ko don tsoron duka babu shi dukanmu a nan rabi da kwatan mu duka sun gudu sun tafi ok ba shi kenan yawan ku ba Ayya da gidan muka biyan sosai. Half of them half of them babu su. yalla boy ka duba wannan ya zo bani dare ne educated ne da iliminsa da komi amma ya samu psychiatric problem a nan gidan sai da girma a tare ka dade a dubi halin da muke ciki a dubi halin a babu da sai da dubi halin da muke Ya isa shikenan. mahaifiya na ta rasu ina gidan nan an kira ni a waya an gaya misi ya ce ba problem
mahaifiyana ta mutu, kakana ta rasu, ina gidan nan ba a ɗauki mataki ba. Shekara ka nawa nan? Shekara na biyu a nan gidan. Shekara na biyu a nan gidan. Ya isa shi kenan. Maganar mutuwa a gidan nan. dan ina ne kai Maganar mutuwa kuma a nan gidan. Mutanen da suka mutu a gabana na rantse da girman Allah. Allah yana gani in na yi ƙarya. Mutanen da suka mutu shida kana mutuwa za a fitar da kai. Ka mutu a banza haka za a fitar da kai a je a binne ka ko yan uwanka. Sai bayan an binne ka za a kira su a gaya musu to ga ne ya mutu an je an binne shi. Rashin lafiya yana cin jikinka, yana cin cikin jikinka. Kannan likitan da suke zuwa a zo ya mana allura pharmacy ne ba wai professional doctor ba ne wanda bai iya allura ba, da zarar an ba allura jini zai dinga fita a jikinka sai duwawunka ya kumbura almost 2 weeks kana jinyan alluran da aka mama tukunna ba jinyan rashin lafiyar jikinka ba don ka dade har mutum ya mutu a nan gidan. Ka dubi bayan Allah ranka dade, ka dubi kukanmu, ta duba mana, ta taimaka mana, ta tausaya mana, muna roƙo fi sabilillahi. Okay, let's see the facilities where they are staying. Ni ba amu amma a gabana an sha mutane ana yin iskanci da su ana ba su kuɗi, ana ba su yaji, ana ba su abinci. Idan mutum ya ƙi yadda a duke shi kuma a mai a dole. Ni dan Zariya ne. Shekara ta 3. Shekara ta 13. In my 7th week here, they brought me here. They told me that I will be taken to a rehabilitation home from Bochi because I am smoking marijuana. After I spent 42 days in Federal Neuropsychiatric Hospital in Borno State, I was cured and okay. I cured admission into HND in Tatari Ali Polytechnic. My elder brother Babangida told me that he is taking me to a hospital for rehabilitation in Katsina State. I told him okay, but I am cured. He said it does not matter. He said okay. He brought me here. The first thing they brought me here was they pushed me inside. They searched my body. I have 1,000 naira inside my pocket and some coins. They robbed all my money and they chained my leg. When they brought me inside, in the morning, you will take pap. There is no sugar. If you have Maggi in this house or salt, you will be considered like governor or something. Big men that are here with Kurukuru will be begging you, small pikin, help me with salt, help me with Maggi. You will take pap, no sugar. And if you vomit, that's how you eat the food together with your vomit, and they will cane you. You have Kurukuru, they will give you ibuprofen. When you take ibuprofen, they will flog you again. Why are you taking? Why do you have Kurukuru in your body? Because and it's inside here. Nobody will talk about what brought you here. You are brought for what? Nobody will ask why you are brought here. When you want to bath, like in a week, you bath 1 or 2 times. They will bring washing soap. Those that have Kurukuru, they will take sand. I need sand like this. They will rub it with soap. They will scratch it with stone. You will be bleeding. They will say that is okay, and they will be caning you at the same time. When you want to eat, they will bring you to maize like this. Soup is not more than 2 spoons. This rubber, we call it 45. This kind of rubber, they give it name. The name of the rubber is 45. They will fill it with 2. If you do not finish it, they are going to beat you thoroughly. If you vomit, you eat the food together with the vomit. And when you want to go to bathroom or toilet, you'll be naked, bathing, and they'll be together, they'll be caning you. And when you go to bed, when you want to sleep, you'll be laid like bags or like dead bodies. 40 people inside one room. Da aka ce gidan kangararru ne wadda shi Malam Bello yake amsan mutane yara daga hannun iyayensu saboda ya koya musu Kur'ani kuma ya ladabtar da su da sauransu. To yaran nan ina jin wuya da bala'i ta kai musu ko'ina, suka yi zanga-zanga a jiya, suka bazu a gari. Muka samu labari muka zo maza na sa aka yi silin
wannan facility din aka rufe ta, na sa gadi 'yan sanda, na turo makaddashi na in charge na CID ya zo ya duba ya gani kafin in zo yau. So gashi nan na zo da ku 'yan jaridu, kun ga halin da suke ciki. An sa musu mari, kaca, ba irin azaba da ba a nuna musu, kuma ba wai ma mahaukata ba ne, waɗansu ma aka ce anan suka haukace a cikinsu. Sun zo da lahiyansu, kangararru ne amma sun haukace saboda bala'i. Kun ga inda suke bayan gida, kun ga ɗakunan da suke ɗakuna 6, mutane wurin fiye da 300 suna ciki, babu azaban da ba su gani anan. To lallai wannan Malam Bello gaskiya ba shi da halin da zai ci gaba da rike wannan wuri, saboda ba yadda za a yi mutum ya zauna a cikin wannan hali ya fita ya kasance mutumin kwarai. Bayan luwaɗi da ake yi da su, babu wani harkan banza da ba a yi da su a nan. Da bakinsu suka faɗa, kuma sun ce sun sha gaya mishi ba a ɗaukan matakai. Ko ba kwa gaya mishi? Ya sani. To kaga dole hukuma ta zo cikin wannan al'amari a ɗauki matakai, kuma za mu tabbatar cewa ba ma shi kawai ba, duk wani irin waɗannan wuraren a jihar nan in akwai su za mu bincika, mu gano su, mu nuna wa duniya, kuma mu tabbatar cewa an rufe waɗannan wuraren. Saboda gwamna bai ji daɗin wannan magana ba. Gwamna ya yi bakin ciki da ya samu wannan labari, kuma na yi mishi magana, shi His Excellency gwamnan jihar Katsina ya yi bakin ciki kwarai da gaske, ya ce in zo in duba duk abin da ke ciki in koma in mishi bayani. Kuma zan yi wa gwamna bayani, zan yi wa mai girma sarkin Daura bayani. Ga Sardaunan Daura shine hakimin Sabon Gari, duk muna tare da shi, shi ma ya gani halin da mutanen nan ke ciki, kuma duk za mu haɗa kai tare mu tabbatar mun gyara wannan al'amari. Allah kuma ya sauke. Mun kama shi mai wannan wurin babban gaba daya, Malam Bello mai almajirai, yana hannunmu da yaran shi guda 2. Amma waɗansu malaman da suke taimaka mishi, masu kula da gidan sun gudu. Amma za mu nemo su duk inda suka shiga sai mun kamo su. It's not happening now, but he look us provision now. Look. Kar ku manta da ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, ku yi mana like, sannan za ku iya yin comments da albarkacin bakin ku ko kuma tambaya. Mun gode.